Ina kuke 'yan samari musamman mai nazari akan rayuwa, ko mai sharafi ina ɗan siyasa masu kuɗi da 'yan kasuwa. Asara kullewar lamari ko makiya ko sharin 'yan uwa, wa inna ma al'usrin yusra, duk tsanani sauki yana zuwa. Zo wannan cibiyar zaka gane akwai mafita cikin rayuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجمين وعلى آله وصحبه نبي العلوم والحكم. وبعد الأمم الدنيا من البركة بركة مدونة اللوكاشي بركة مدساك سادوا أتكلم وانا تشتاو من سنة masana tauraron dan adam da ni karamin almajirinku kuma karamin dalibinku Usama da Annabi. Kamar yadda kuka sani, idan wannan ne shigowanka na farko ka danna mai like, sannan ka danna subscribe don samun sabbin bidiyo da karatun mu kuma da zarar mun daura insha Allah. Yau dai mun tsaya wannan bidiyo ne za mu bayani akan idan aka samu haihuwa ranar Laraba ga irin sunan da ya kamata a sa, saboda wato da yawa yasa ake ta haifa mana yara waɗanda suke wato za ka samu ba masu tarbiyya ba. Cin su ne fashi da makami, su ne kwacen waya, su ne zage-zage baya ganin mutuncin kowa, shine shaye-shaye. To suna ma lokacin yana tasiri. To akwai sunayen da aka haifi yaro aka sa a wani lokacin za ga Allah ya shirya shi, kuma Allah ya ba shi dukiya mai yawa, ya ba shi arziki mai tarin yawa insha Allah. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya bar mu da Annabi. Shine za mu bayani a cikin irin sunan da ya kamata a sa wa yaro don samun ɗaukaka da kuma samun dukiya da samun ci gaba a rayuwa insha Allah. Wanda ranar Laraba tauraron Ƙwaƙwari ne ke sharafi a wannan rana. Wato daga cikin sunayen Allah idan aka haifi yaro sunan da ake so a sa masa, ana so a sa masa Abdulrahim. Abdulrahim sunan Allah ne, ko a sa masa Abdulbari, ko a sa masa Abdulwahab. Abdulwahab za a iya sa masa Abdulwahab, sannan kuma za a iya sa masa Abdullatif, sannan kuma za a iya sa masa Abdulhakim. Duka sunayen Allah ne, za a iya sa masa ɗaya daga cikin waɗannan sunaye. Zan maimaita: Abdulrahim, Abdulbari, Abdulwahab, Abdulwahab, Abdullatif, Abdulhakim. Duka za a iya sa wa yaro insha Allah. Rabin asa ɗaya daga cikin wayannan sunaye zai samu ɗaukaka, zai sami girma, zai samu wato sharafi inda ake so, kuma Allah zai shirya shi. Sannan za a iya sa masa alwaliyu, shi ma waliyin Allah, ba sai ga Allah ya sa ya zama waliyin. To Allah ya bar mu da Annabi. Daga cikin kuma sunayen annabawa za ka iya sa masa sunaye kamar haka. Za ka iya sa masa Zakariya, shi ne ake cewa Zakariya uku. Za ka iya sa masa Zakariya, sannan kuma za ka iya sa masa Yahaya, za ka iya sa masa suna Hudu, duka suna annabawan Allah ne. Sannan za ka iya sa masa suna Iliyasu, sannan kuma za ka iya sa masa suna wato Zulkiflu. Duka za ka iya sa masa wannan suna. Sannan kuma duk wanda aka sa insha Allah rabbi anan Allah zai bashi ɗaukaka, Allah zai bashi sharafi da kuma sanuwa a duniya da sauransu insha Allah. To zan maimaita daga cikin sunayen annabawa. Za ka iya sa masa Zakariya, Zakariya. Za ka iya sa masa Yahaya, za ka iya sa masa Hudu, za ka iya sa masa Iliyasu, za ka iya sa masa Zulkiflu. To idan kuma Allah ya sa ba namiji aka haifa wato mace ce fa, saboda karatun namu ko ina yana taɓowa. Idan Allah ya sa mace ce ta aka haifa, daga sunayen mata za ka iya sa mata Maryam, za ka iya sa mata Ruqayya, Maryam, ko ka sa mata Ruqayya. Duka za ka iya sawa. Wacce aka haifa ranar Laraba kenan idan mace ne. Idan miji ne dama na yi bayanin sunaye. Idan ko mace ce to ga irin sunayen da ya kamata. Idan Allah ya sa Allah ya baka rabo an samu haihuwa amma ya mace, to ga irin sunayen da ya kamata a sa. Za a iya sa mata wato Maryam, ko kuma Ruqayya, ko kuma a sa mata Ladifa. Duka za a iya sa mata Ladifa kenan, Ladifa. Sannan za a iya sa mata Rahima, ma'ana Rahimatu kenan, Rahimatu ko Rahimatu.
kuma daga cikin ayan da ya kamata a dinga mata wannan da shi shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shine rubutun da za a yi mata ko za a yi masa. Rubuta a dinga ba yaro hankali inda ya fara shan ruwa. Insha Allah rabbi za ka yi mamaki da Allah zai ɗaukaka shi, Allah zai ba shi ci gaba, Allah zai ba shi buɗe a cikin harkokinsa, Allah zai shirye shi, Allah zai ƙarasa masa albarka a cikin rayuwarsa. To alhamdulillah wannan shine bayani akan haihuwar ranar Laraba da muka kawo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa 70 za a rubuta sai a wanke a sa ruwa, ba da yawa za a sa ruwan ba. To insha Allah rabbi aka yi haka sai ga an samu ci gaba kuma an samu alkhairi mai yawa. Yaro kuma Allah ya raya cikin addinin musulunci, ya zama malami ko kuma Allah ya shiryar da shi ya zama wani babban mutum, kuma Allah ya bunƙasa shi, Allah ya bashi arziki mai yawa. Alhamdulillah nan za mu takaita. Abinda aka ji kuskure wannan daga mu ne, inda kuma aka ji daidai wannan falala ce daga Allah da kuma jajircewar malamanmu. Kar da kuma ta kuna tare da almajirinku karamin ɗalibin ku Usama na Annabi. Idan wannan ne shigowanka na farko wannan tasha, kai mana lakin ka mana subscribe don samun sabbin bidiyoyinmu da kuma karatutukanmu da zarar mun daura. Masu buƙatar bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko a fitar musu da sunaye ko sunan mata da ya kamata su aura ko sanin burjinsu don sanin irin sana'o'in da ya kamata su yi don samun ɗaukaka da buɗi da ci gaba a rayuwa, za su yi tuntuɓar mu ta wa'innan lambobi da za mu faɗa nan gaba. Sannan masu buƙatar zuwan burjinsu akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku insha Allah. Duka ne mai aiki ɗaya dafa'i jalabi, mai aiki biyu kuma tauraron ɗan adam da ya shafi ci gaban rayuwanka da kuma samun ƙarin matsayi iri-iri akan disabgan da kake insha Allah. Sai kuma ne simin lalata azan mai aiki 100 samun manyan kudade, samun manyan alkhairai, maganin rariyan hannu, kambun baka, jifa, mai tsautsayi da yawan asara da ka Allah zai kiyaye da yardan Allah. Masu bukata za su yi tuntuɓar mu a wannan lamba kamar haka 09021869310 lambar kira kenan. Lambar WhatsApp kuma 08060593486 ko kuma 08146534533. Masu bukatan kawo mana ziyara muna kasar mu Najeriya a cikin birnin Kano. Insha Allah rabbi za a same mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma mun haɗa a ranar Alhamis insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.